baba wai aka yi ne ka samu wannan breeding ne a cikin wannan al'amarin yanda ake cikin wannan wahala to aka ce Allah kuma ai shi Allah ba ruwan shi ai gaskiya ya kamata a ce ka dan bari mana kana kawo batan ka kusa da ni wallahi kalli ba saboda breeding abin jin dadi kai mama mami ne fa ai duka wannan ba za ka gane ni dadi ni ozula ne ni daga gannan nan ka gan ko ne ba zai zumunci ba ga san ma zumunci ya yake ba yanzu wannan corona Allah zumunci ya yi ba za mu yi haka ba dan uwa ka dan bari ni ma bari mana ai ko dan uwa na zo na Allah sai dai hakura bai da uwa ne uwan mu dai uban mu da gaskiya ban gane ba ka manta ne lokacin da mu muka je da ka je gidan nan wannan indomin fa guda ɗaya da ya rage fa shine na dafa maka ci baje da dare na manta na manta ka san yau da gobe mantuwa ai da kana na kusan 21 na dade ba damuwa gaskiya ina tashi daga nan zan je na sayar da wannan waya kai kace zan raka kake ne ni ma dan samu dan wani abu ko naira 100 ba zan ba bismillah to shi mana tunda saboda ka ji maganan kuɗi kai na wani ai dan ka ji labari bismillah bismillah ka ruwa shi ta kawai ko ma na sayar ma ba zan ba ka ba kai mallam a haka zami daga mu ji haka shi ya ba wani abu lai to ana gida lafiya ni gida lafiya wannan irin ina ga yadda mun ga ji ana ta magana ta kokurma ne ba sanni ai ka san yana mutane yanzu sai a hankali mai gida lafiya magana mutane yanzu kowa na jin yunwa ne a wannan kasar duk wanda ka gani haka haka yake ai mallam kawai dawo shi na ka amu ai ni na sani a mai gida ya kai ne wai a lafiya yalla bai ka zo kai ka kana san gurin da sai lafiya ka ki magana ka dawo wannan na ce labiya ka ki magana ka zo kamar za ka shige jikina a ka ji irin wannan mutane ba saboda Allah da annabi labiya mai gida ne da girman su da komai ba za su je to wannan dan uwana ne shayi ma shi kanshi bai sha ba ya aka yi ne wai yaya ku ba za ku je ku nemi sana'a ba da girman ka da komai ka lage karfan fa ka wani zo ka wani sa chain kai a zuwa kai kai ka je ka nemi kudi mana ni ka zo me kai so dan Allah ban san yi masa suna can bakin kasuwa suna yin dako shi to kai ka je kai dako mana an hanya kaje so ko me shayi ne ka zo ka mai wance wance mana ya dinka biyan ka ka sa wai wannan abin ka je kallo wallahi sai dai mun warkar qur'ani ah duk ka gani iko Allah ji ba abincin bai je ne ma fa sabi wallo ma yake mun irin bai damu din nan ba ana fada ma ha garin da fasiya ba Allah sai da ma irin su ne masu bukata yanzu ka gani ni nan ba ma damu ba ma ji ka gani yadda ai bakin da kan mun ne kuma wayan nan wallahi sai mun ci kudin shi wannan wayan ba za mu sayar ta ba kuma na fasa ni na faɗa ma na fasa sai ga yanda za ka yi.